a danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Amin wa alaikum salam. Baffa, shugaban makarantarmu ya ce, in ba biya min kuɗin makaranta ba gobe karna je. To shikenan, sai ki zo mu zauna. Dama karatun ya mace ko ta yi ma a banza ne. Bari asara ne a gurin wanda bai yi ba. Kai ba za ka gaya min haka ba. Ai mace sai ta ilimi kafin ta kula da kanta. Sannan mace sai ta yi ilimi kafin ta san hakkin mijinta. Ai mace sai ta yi ilimi kafin ta san irin abincin da za ta ba ma yaronta domin ya ƙara masa lafiya. Sannan kuma mace sai ta yi ilimi kafin ta ɗora ɗanta akan hanyar tarbiyya. Sannan ta koyar da shi yadda ake magana, yadda ake zama, ci abinci, yadda ake karatu, ta rubutu. Sannan mata da yawa ba sa yadda su je asibiti haihuwa saboda ƙarancin malami. Yalo? Okay. Oh, problem. Okay. Kai. Let me think. Ke, me kike faɗa? Wallahi tallahi in akwai wanda ya isa ya sayar min da tinkiya, Allah ya tsine mu.